su malam Musa Lukuwa tun suna nan da rai, Allah ya ji kansu. Mu ba malaman su bane, ba mu kai malaman su ba, inna ma abokanmu ne mu su a cikin da'awa. Sun ma fi mu ilimi, sun fi mu karfi a cikin da'awa, sun fi mu power of communication. Amma abota ce Allah ya haɗa mu cikin hikimar shi, ba dan mun isa ba. Manyan malamai ne su da duk duniya an san su, duk ƙasa an san su da makamantansu, limamai ne na juma'a da ke hawa manyan mimbarai. Amma duk da haka da muka je muka same su a gidajensu tun kan a kai ga kama su, da prison yards, gidajen kurkuku da aka kama su, muka je muka ba su shawara, sai suka yadda. Ba dan mun isa ba, amma sai suka yadda, sai abin ya zama alheri. A yau su Musa Luko suna nan suna da awasu, a yau su Bello Yabo suna nan suna da awasu, suna cin dokinsu, suna sallar su ta juma'a, suna yin duk abin da suka ga yayi musu daidai a addinin su, babu abin da ya hana. Kenan ashe lankwasuwa da aka yi zuwa ga wannan, menene lankwasuwar in baka manta ba, ni na ce maka ina ɗaukan musu lauya daga garin nan in kai aje a firgita wannan, can sai na tafi Kaduna na je na ɗauko wanda yake arne ne kuma san senior advocate of Nigeria, da ya je tsayaye fayarin kowa a kotun, kashe gari su Bello Yabo a gidajensu suka kwana, alhamdulillah. A nan yanzu mun lankwasu ne don mun imani ko kuwa don abin ya kai mana zuwa ga dole? A wannan lokacin sarkin musulmi ya kaskanta ne, ya wulakanta, gwamna ya kaskanta ya wulakanta, kowa sai gashi yana janye hannun shi, shikenan, kuma kowa sai ya ce ba shi bane, to tunda ba shi bane sai a sallame su kenan, shikenan sai aka sallame, sai suka fito cikin izza. To kamar sarkin musulmi a ce ya kaskanta, wani talaka ya kai shi kotu, an tsaye da wani arni ana kalubalanta shi wane ne ma a dokar kasa, wa ya sa shi?